ba za ki in gaya miki wata magana duk wanda kika gani a wannan harkar ya zama wani abu to wallahi Allah ne zai zama ba taimakon wani ba. Kana nufin kenan ka ce min yan Kannywood ba sa taimakon juna? Wai sai kiga mutum in yana da rai ba za a zo a tare a taimaka mai ba, amma in mutum ya mutu ke data har rasa ta ake a zura in mutum ya mutu ai ta posting Allahu akbar, kuma ana yin sati ɗaya shikenan zancen ya wuce. Kin dai sani dai akwai wanda suka mutu, akwai wanda suka fito suka dinga faduwa suna kuka. Yanzu in kika je kika bincika ba sa zuwa wajen iyalinsa su duba. In dai producers da director ba za su gyara wannan matsalar ba, matan nan ba za su taba daina raina su ba. Kawai yarinya ta zo wani ana ganin shi director, babban fa director, kowa a fim a karkashin director yake. Me ake nufi da director? Me ba da umarni. To amma gaje ka buga yarinya da Allah ina da dan matsala, kuma an zo ka ce zaka juya ta ina zaka iya juya? Kai kana producer ka je ka kama soyayya da jarumar fim. A ina ake haka? To babban magana. Kai ka zo ake maraman ko laitina yau ta jaruma ta baka riƙin zakka. To kin ga daga nan dole ta rena. In ka juwa na baba in za ba a sha dare ba a sha rana. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanku da warhaka. Tare da ku Rahama Umar ni ce nake gabatar muku shirin mu da muke kira in ka ga wani baban zaba. A yau muna tare da babban bakon mu Bashir MandiBirget. Barka da zuwa. Yawa barkan ki dai. MandiBirget. Na'am. Ana zargin cewa kai kaska ne. Kaska kuma? Duk inda aka samu wani jarumi ya yi suna to sai a ganka a gurin, sai ka bar inda kake ka koma gurin. Me ya faru? Ya aika haka? Mai gidanka? Wa kenan? Abubakar Bashir mai shadda. Da ana ganin ku tare, kuna tare, amma kuma yanzu ba kwa tare. Me ya faru? MandiBirget, me yake faruwa a cikin masana'antar Kannywood da ke damunka? Kin san wasu stardom din ba kawai ta sama take zuwa musu, ba san ma me ake kira da stardom din. Gaskiya dai kam. Kin zo kina da stardom an ganki a maki ko an ganka a buge. In ka samu stardom da akwai mutanen da bai kamata ma ka dinga rayuwa da su. Wace shawara zaka ba wa jagororin Kannywood domin samar da ci gaba a wannan masana'anta? Si mata hanyar shiga da ta fita. MandiBirget. Na'am. An ce ka ajiye sana'arka, ka zama yaron abale. Shin menene gaske? Ni kin san me yasa ma na kiyar da na zama actor? Me yasa? Ni ba na son na zo na sai da fuskata. Kin gane in zo in sai da fuskata ni ban yi wani mugun kuɗi ba. Kin gane shi yasa nake dan tsayawa daga gefe. Yanzu koda ta kwaci zan iya zuwa in bude wajen shayi. Zan iya yin faci. To ka je ka sai da fuskarka. Ya kamata da ka sai da fuskar nan ta haka ka gina wani abu da rayuwarka ta da wani abu. Yanzu wacce ta sai da fuskar ta za ta iya zuwa ta kasa shinkafa da wake a bakin hanya ne? A'a ina. Za ta iya yin waina fulawa unguwarsu? A'a. Wani shawara zaka ba wa mata 'yan industry domin gobansu ta yi kyau? San matan yanzu ba sa ɗaukar shawara. In kika ga suna ɗaukar shawara kafin bukata ta biya ni. Yarinya za ta zo a shiga tana ladabi tana biyayya ta ɓoye halinta. Tana ɗan samun wata stardom ta fito muku da halinta fa na gaske. Kafin ka zo Kannywood, wacce sana'a ne kake yi? Ni ɗan kasuwa ne. Kai ɗan kasuwa ne? Nan kofar bai gwanjo nake siyarwa. Babban dilan gwanjo ne ni nan da kike gani. To masha Allah. A gwamnatance ba wani ci gaba da aka kawo masana'anta. Duk da mukaman da aka samu. Fim ɗin Hausa namu wannan inda yake yanzu har yanzu anan yake. Wayin aka yi series shiga ana tallan maganin wai inzali. Amma a fim ɗin za a zo ana tallan maganin gargajiya. Kin gani? No aka kashe aka yi fim ɗin. Ibrahim Sharukan. Ya taɓa baka fim kai producing. Amma kuma yanzu an ga ba a ganin ku tare kwata-kwata. Shin me ya faru? Mandi. Na. Tsakanin mutum biyu. Sheikh Isa Alolo ko Dadi Abale, ka zaɓi ɗaya. In ka juwa na baba in za ba a sha dare ba a sha rana.